mutane ba dama kai ba sai ma magana abada shi bai san mun ka karfi ba haba kai kan yale baba wallahi la ne mun samu maganin fera ya sha waske wallahi kan a sa mai ci lokacin kai shi ya waskan ne ya dawo waskan ya dawo ba matsala ko ba matsala ma ɗaya ma ina za ba an daga da mu ina za okay ayaba ko yan iskan yara wato ita kuke kura ma ido to wallahi zan ja kunnen ku cikin ku duk dan iskan da ya shiga wallahi alquran wallahi sai kun ci kwal uban ku bar gani na haka da saurana wallahi marasa kunya kan nan ma aka daura a can mama zan faɗa muku magana guda ɗaya wallahi zan ƙara jan kunnen ku cikin ku duk wanda ya ɗauki ayaban nan wallahi sai kun ci uban ku yawa a gidan nan marasa kunya iska wanda ba ta jin magana baran je ne sallah dan lafiya ba sai dan lafiya ba dangus sai a kawo abu kenan a ce ba za ta ba ai ba zai yi ke yar autan mama ina ke ma dai za a yanka ne ma mutane ga abu nan za mu cinye kuwa muna da ne wai me kake jira haba wannan tsoho haba gaske yake cewa wai da sauran shi ashe kayan daɗi yake ci wannan tsoho ana wutan mama ana wutan mama ke ma wajen ake ko ana wutan mama yawwa wai ta wannan akuya me yasa ake ce mata rawatan mama ka ji banza kai ban ga sani ba me to wannan ai mama ce ta haife ta ai to mama ce ta haife ta to ai mu ma na akuyoyin ne ai daga ma ne da muna girma kai mu zama mutane ashe kai ma da katon busuru ne shi sa na ganka da gemu wannan ba laifin ka bane laifin ai bane ai mun gaskiya na faɗa ko Kaya ta mama ga wannan baka ji ba ina jin ka na ga wani rawani ne akan baba rawani wannan rawanin nan da kake gani wannan rawanin ta sarkin mahaukata ce ta sarkin mahaukata ce sarkin mahaukata kuma ai baba mahaukaci ne ai to dama baba mahaukaci ne baba mahaukaci ne mana kai baka sani ba kai mahaukaci ne kai Allah wai dai auto mama ita na mutanen ko ita ba ta koshi ne danwa ya kai abu na gano aina mahaukaci ne babban riga mahaukaci da babban riga kuma